Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Zan yi muku tunatarwa ne a cikin wancan bidiyo na yi muku bayanin cewa zan ajiye muku link ɗin inda za ku shiga ku yi downloading kin Miracle Box kin, ma'ana link ɗin site kin da za ku shiga ku yi downloading kin shi, saboda akwai wasu site kin da idan kuka shiga kuka yi downloading za ku ga yana ɗauke da kalmar sirri, ma'ana mode pass. Kenan zai fi kyau wanga link ɗin da zan ajiye ma ka yi amfani da shi, saboda bai da kalmar sirri, bai da mode pass. San mode pass insha Allahu shina nan ƙasan wannan bidiyo, ka diba da kyau za ka gan shi a nan ƙasan wannan bidiyo. Za ka shiga ka yi downloading kin shi ka kuma hau da shi bisa kwamfutar ka, insha Allahu lahiya lau ne.